Da suna Allah mai rahma mai rahimi. Barka da zuwa wannan bangare na koyon harshen Farisanci zama na uku. Za mu fara da abubuwan hotunan da muka gani a ajujuwa biyu da suka wuce ko aji biyu da ya gabata. Mun ga hotuna da sunayen abubuwa daban-daban. Mun yi magana akan negare shesh, negare haft, negare hasht, negare no, negare da. Negare na shida, na bakwai, na takwas, na tara da na goma. negare shish بازی تماشا. نگاره هفت به به چه روستایی. نگاره هشت چه دنیای قشنگی. نگاره 9 در مسجد محله. نگاره 10 نوروز در خانه ما. ga dai hotuna daban-daban sunayen mu dan karanta kafin mu ci gaba. Tab, bad, chai, chatr, ab, bad konak, گرگ، خرگوش، گوسفند، پل، برف، علف، رودخانه، اردک، سرو، اتاق، گاو، گوزن، شتر، خرس، شیر، جان نماز، اذان، پرده، پنجره، مسجد، سیر، سکه، سرکه، سمنو، سنجد، سیب، قرآن، سبزه. To bangare na gaba wanda ya kamata mu shiga yana magana ne misali a hankali hotunan da za mu gani za a dan kawo wasali. Mu koyi wasali shi ma na harshen Farisanci ya yake. Da suna Allah da muke farawa. Ga hotuna bangare na farko misali wannan ob, darya, obi. Nan dai alif ne amma da wasali a kansa za a dan ja kenan. Misali a Hausa watakila kan iya rubuta shi haka ne a sa a guda biyu kenan don ya nuna cewa alif din yana da wasali wanda za a ja shi kamar yadda yake a kalman obi. Sai kuma wasali wanda ne kadai misali za a ce mishi fataha kenan kamar yadda ya zo a wannan hoton da suna dariya obi. To nan da akwai harafin wanda ake jan shi da a ba ja. Ob wanda yake cikin kofi kenan, ruwa a cikin kofi. Duka ob din kala-kala ga suna. Bod kamar iska kenan yana hura bishiya a hoton kamar da suka yi kokarin nunawa. Boron ruwan sama kenan yana tahowa. Ob darya, bod baron. Sai hotuna wannan layi na uku akwai abr, hadari kenan muke ce mishi. Darya ruwa na teku kenan. Darya. Bodak abin wasa wanda ake hada shi haka da zare da takardu iska ya dauke shi ana ja. Bodak.
امین. ابر باد، باد بادک، در باد، باد بادک. shi wannan abin kenan. Dar kuma yana nufin a, bod, bod na nufin iska kenan. Bangare na gaba akwai hoto na abr, bod, dariya. Misali a rubuce za a iya gani gashi yadda ake rubutawa, ana iya karantawa bod, bod, bod. Abr, باران، داد. مداد، مداد. kunga shi ma wannan mim din akwai wasali da ke tare da shi. Misali yadda ake karantawa me, me. Watakila ba kamar yadda muka saba ba, zai zamanto akwai bambanci. Me, to zai me din wasalin i kenan. Medad. Miz, kunga shi ma nan mimin din yana da wasali, amma kalan wasalin shi harafin da ke gaban shi ne sai ya bashi wasalin. To mim din yadda ake karantawa a wannan miz, miz, miz. I kenan, wasali na i. Da wasalolin misali na Hausa akwai a, i, o, u, e. to mun ga a din, mun ga i. A shine safa wannan kenan, kuma gashi a yadda ake rubuta shi yana zuwa akan harafi ko kuma shi kadai a sama. Idan harafin ya haɗu a tsakiya yake a kenan. Ga e kamar yadda yake a medad, ga i kamar yadda yake a miz. Nimkat, nimkat. Madrase, madrase. kunga an yi amfani da wasalin fataha da kisra, madrase. Muna iya karanta jumloli guda biyu nan ga su. Misali ana karantawa kamar haka: madrase parcham dorad. Mutuna cewa wannan ɗan lankwasan da aka yi haka inda nake nuna shi he ne, zai zamanto kamar yadda aka rubuta madrase. kunga rubutu wanda ya fi saukin karantawa haka yake. Amma wani lokaci rubutu na hannu sukan rubuta he din ya zama haka a ƙarshen kalama, wani yana nufin he. madrase parcham dorad. za ku tuna menene parcham? Makaranta, a makaranta misali akwai parcham. menene parcham? tuta kenan. madrase parcham dorad. madrase mudir dorad. madrase mudir dorad. kun ga nan ba za mu ce mu ba kamar yadda ake karantawa da harshen Hausa. idan da wannan da Hausa ne na ga mu za mu ce, ko kuma Larabci za mu ce mu. amma da harshen Farisanci shi o, wato wasali na o kenan yanzu muna da shi ga yadda ake rubutawa. mimun nan da wasalin da yake da shi zai zama mo, mo, ba mu ba. idan muka ce mu bai yi daidai ba. mo. madrase mudir dorad. hotuna na gaba: dast, sabad, yas, kilas. misali ga jumloli: dast, sabad, yas. dast, sabad, yas. آزاده در کلاس. mutuna آزاده sunan wani yarinya ne haka. آزاده در کلاس. توت، هلو، انگور، آلو. wannan misalan su hudu suna da wasali na u, kamar na ce masu wasalolin da muke da shi a Hausa muna cewa a, i, o, u, e. to wannan bangaren na u din ne. idan misali ta'un nan te da Farisanci, ga te nan
wasalin da yake gaban shi to wawu ya zama kamar wasali ne a gare shi, saboda haka wannan za mu karanta shi tu, sannan ga ta a gaban shi tut. Mutuna cewa wannan da wasalin da yake samansa ho za mu karanta ba hu ba, ho lu, angur, lu. Gana kamar lam din nan yana da wasali waw sai ya zama lu. To wannan wasalin kamar u kenan a harshen Hausa. Ga misali makaranta jimloli guda uku. مادر آمد، او توت داد. من توت دوست دارم. مادر آمد. مادر او اکیدن ماما، آمد کما اچه تازو kenan. او ita misali ko kuma shi, u tut dod. Menene tut? Wannan abin shine tut. Wani ban san sunan shi da Hausa ba, kun sani kuna iya rubutawa a bangaren tattaunawa mu koya. Kaman goro yake amma ba kaman goro ba, akwai zaki haka. U tut dod. U ita, dod kaman bayarwa kenan. Tut ta bada, ita kaman ta bada. Tut. مادر آمد، او توت داد. من توت دوست دارم. من yana nufin ni kenan. Tut yana nufin shi wannan abu mai zaƙi. Dust kamar ina so. Daram, dust daram yana nufin ni ina so. Jimla zai zamto kamar haka kenan, ni ina son tut. من توت دوست دارم. تاب، توپ، سوت، دست. بابا، تاب، بست. تاب، توپ، سوت، دست. دست، دست، دست. ga wannan jumla baba top bast. Baba top, wannan top kama abin lilo kenan. Bast yana nufin ɗorewa, kamar baba ya zo ya ɗora mana abin lilo kenan, za mu sha lilo. baba tap bast. مادر ابر باران. مادر ابر hadari kenan, baran. ga jimloli makaranta mu gani wanda suke kama haka. Bad آمد. wannan jumla ne haɗaɗɗe cikakkiya. Bad آمد. bad iska kenan. آمد ya zo. آرام آرام. آرام yana nufin a hankali, kama a hankali a hankali kenan. آرام آرام باران آمد. a hankali a hankali ruwa ya sauko. ابر آمد. ابر hadari kenan, hadari ya zo. ابر آمد. مادر در باران آمد. تو ga shi'iri nan mai suna mehrabantar az madar. mehrabantar. mehraban yana nufin mutum mai saukin tattausa, lallausa kenan zan ce, mai lallausan zuciya, mai mutunci, mai nuna soyayya, mai kulawa, ba mai kakkausan zuciya ba mugu ba kenan, ba mai keta ba. mehrabantar wato shi mehrabantar az madar,
shin wane ne ya fi uwa so ga 'ya'ya? Wane ne ya fi uwa ƙaunan yaranta? Wane ne ya fi uwa kula da yaranta, damuwa da yaranta? Ai babu ko, sai dai Allah ta'ala. Wannan waƙan misali ko shi'irin akan haka ne. Mihrabantar az madar, yana nufin sama ga uwa kenan. Wane ne ya fi son mu? Sai mahalicci. mihrabantar az madar، mihrabantar az baba، mihrabantar az آبی با تمام ماهی ها، مهربانتر از گلها با دوبال پروانه، مهربانتر از باران با درخت و با دانه، مهربانتر از خورشید با گل و زمینی تو. تو خدای ما هستی، مهربانترینی تو. افسانه شعبان نژاد. مجی daga ahalin abun. مهربانتر از مادر، مهربانتر از مادر، مهربانتر از بابا، مهربانتر از آبی با تمام ماهی ها، مهربانتر از گلها با دوبال پروانه، مهربانتر از باران با درخت و با دانه، مهربانتر از خورشید با گل و زمینی تو. تو خدای ما هستی، مهربانترینی تو. افسانه شعبان نژاد. To Allah sa insha Allah ya amfanar. Mahalicci Allah shi ne ya fi kowa wajen kula da mu, shi ya fi kowa son mu. Wannan shi ne taɓa kiɗi taɓa karatu kenan. Bismillah, mu ja zuwa hotuna na gaba. Shi nan, shi wannan mutumin yana shagon shi inda ake yin biredi kenan. Kalan biredin gashi irin haka, wannan biredin non va, non va, non baron. Ga jimloli haka da za mu iya karantawa. baron
نم نم می بارد. امین در دست نان دارد. باران ruwa kenan. نم نم می بارد. نم نم می بارد ina ga za mu iya fassara shi kaman yayyafi kenan, cewa ruwan sama ne amma yana yayyafi, yana ɗuɗɗugowa haka kaɗan. باران نم نم می بارد. امین suna ne wannan yaron da muka gani. امین در دست نان دارد. امین در دست a hannunsa kenan, misali a hannu. amin dar dast a hannu. dast hannu kenan. non biredi. darad yana da, misali kaman amin ya rike biredi kenan a hannu. abi sefid surmei kala daban-daban ga kala abi sefid surmei. آباد ایران آباد. بیدار ایرانی بیدار. wannan wasalin misali da za mu iya cewa ya taho mu lura sosai da shi shine kaman wanda na yi ishara ɗazun, wannan sin ɗin nan da wasalin da ke saman shi ba za mu ce su ba. idan mun ce su bai daidai ba a harshen farisanci. so o yake da shi yasa aka kawo o din nan. sor mei kalan sor mei haka yake. sai kuma wannan hotunan iran, amin, irani. shi ye din da suka zo haka a wannan hotunan guda uku kamar yadda aka rubuta suna zaman kamar wasali ne. kun ga ye din nan da ke nan, ye din nan da ke nan shi ma da nan kamar wasali ne. bi fi nan i alif da ye zama i kenan da turanci zamanto cewa i. min bayan min ye zama mi. amin irani. abu na gaba shi kuma wannan shirin akan zardalu shi ma wani kayan lambu ne haka mai daɗi. shirin yake ba رنگین است، خوشمزه، شیرین است. رویش زرد، بیمار است. لپش سرخ، تبدار است. مغزش را چون بادام بشکن زود، دام دام دام. هم خوشرو هم خوشبو، زرد و سرخ زردالو. مصطفی رحمان دوست. kamar yadda muka saba mu ji daga ahalin abun. زردالو به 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 رنگین است، خوشمزه شیرین است. رویش زرد بیمار است، لپش سرخ تبدار است. مغزش را چون بادام بشکن زود، دام دام دام. هم خوشرو هم خوشبو، زرد و سرخ زردالو. مصطفی رحمان دوست.
To hotuna na gaba akwai wannan سرباز، تیرانداز، زرد، سبز. ایران، ایران پاینده با سرباز رزمنده. استخر، استخر kaman wajen yin iyo kenan na musamman koyon iyo ko kuma dai a yi iyo. نرده، خانه، درخت. استخر نرده دارد، استخر نرده دارد، استخر نرده دارد. استخر آب دارد، خانه درخت دارد. چشم، گوش، انگشت. من گوش دارم، گوش شنوا، گوش شنوا. من میکنم گوش کنه دارم. اینا da kunne. من گوش دارم. گوش شنوا kunne da ake ji da shi kenan. من چشم دارم، نی چشم ایدو دارم. اینا da من چشم دارم. چشمان بینا، idanuwan da ake gani da su bina. Ga wani shiri kuma akan ƙasan Iran kenan. ای ایران، زیبا زیبا زیبایی. ای ایران، میهن خوب مایی. ای ایران، هم کوه و جنگل داری، هم صحرا، هم باغ و بوستان داری، هم دریا. من یک دنیا خاکت را دارم دوست، خاک خوب و پاک را دارم دوست. اسدالله شعبانی. saurara daga ahalin abin. زیبا زیبا زیبایی ای ایران، میهن خوب مایی ای ایران. هم کوه و جنگل داری، هم صحرا، هم باغ و بستان داری، هم دریا. من یک دنیا خاکت را دارم دوست، خاک خوب و پاکت را دارم دوست. اسدالله شعبانی. To ina ga ya kamata ashe bai kare ba.
To ina ganin zuwa yanzu ya isa a wannan zama, insha Allah za mu tsaya a nan sai kuma zama na gaba in Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.